Gaskiya baba in ya zo ya ga wannan postcard din dole ya masifa. Ya haka. Me kuke yana? Na kun tsaye ne kuna me kuke yi? Me faru? Magani? Nawa ne ni? Magani mana. A'a. Ku za ka rike ni. Sakamakon jarabawa ne? La haula wala quwwata. A cikin 70 ka samu 69? Ina zo. Ɗana na ciki na? Ɗana? Mama. La haula wala quwwata. A lokacin da nake shekarunka ina zuwa cikin mutane 70 69 mutum ɗaya gaba ka ɗaya. Baba. Ina zuwa a lokacin da nake shekarunka ba na ɗauka ya wuce biyu daga ɗaya sai biyu amma ka ji ina zan mare ki zan ci mutuncinki yanzu me kake son gama abokanai na ai wannan kunya ne inda nake alfahari da kai sai katon kai ba komai a ciki Baba. Wai me naki ne? Baba ka duba kan gani. Duba mai? Ba na shi bane. Nawa ne? Baba naka ne. Nawa kuma? Mana. Nawa fa kace? Baba ka duba sunan. Ina ke gani? A ɗakin ka fa na gani lokacin da nake gyaran ɗakin ka. Ɗaki na kuma? Mana. Ga yi nan na primary ka ne lokacin ga date nan ga suna nan. Okay. Ai na ka ne. Ka duba ka gani ga date nan ma. Ai ba yara zaben ka da yaro abin ba na bane Na primary ɗinka ne. Date nan ga suna nan. Okay. Ina ji ka cikin gani? A ɗakin ka ne lokacin da nake kwalliya. Na? A ɗakin ka na gani lokacin da nake kwalliya. Sai ku sanar da wani abokina. Wani abokina ne mai sunan mu ɗaya. Sunan ba masa ɗaya da iri na. Ai. To kuma A'a zamana. Kuma ɗakin ka muka gani. Sunan mu ɗaya aka yi. Spelling ɗinku iri ɗaya? Yawai yake kokarin ki kore ni. baba har fefofin ka muka gani wallahi kuma duk su ne aka samu a jiki. Ina magana kana magana? Dan bura uba kai. Ke kin tabbata ɗaki na ce ga wannan abu? Baba ɗakin ka na gani. Ɗaki na? A ina ɗaki na? Baba inda kake aje takardu fa. Abun nan ina ne ko shiga ciki. Shiga ciki. Baba, ɗaki ba sana. Yaran nan fa sun gano ni. Ne ma boye wannan abun mana, boye ta ban. Ta za a